Yan mata, kin da minti ɗaya na Allah ina son ki fa nake fa. Bai da mata a ce ina son ki dinga yin irin wannan abun ba. Ke! Allah ke magana fa ake miki fara tun da mun je ki muna miki magana kina raina mana na karya ki wallahi. Da kai ne. Dan na kai hakuri ni kuma ban mu ya bada ni. Kutu ke ta ga mu an bada ke wayan baban ku ne ba da ke dole sai kin kula shi. Kula shi Allah. Magana ɗaya yake kuma idan ya baya sauya. Wai magana ɗaya idan ba mu je gidan na taka cikin shi na zara harshen shi na yanke da shege ne. Kula shi kai. Su ma da ke dan an ci ana son kina kirin gola kan mutane. To I love you. Amsa masa da Allah, amsa masa I love you yace. Yanzu na ji bayani. Da za mu zo muna miki magana kira yanzu nuna mana gidan ku na gidan ku za mu zo zan ci ayi. Gobe da safe ba. A ba ni sa iya kwanan nan ne kuna kwanan nan kawai sai gida. To wallahi muka zo kuma ba nan bane ba in ba sai na duk sanna na ganki sai na miki hukunci. Shine ayi. Ai ka aboki na ce ga mata ko in ba zuma ne sai da wuta ba shege ne kai ai mutum ba irin wannan abin da kai shine. A yanzu ba gashi da ne mata ta fuskanta ba kuma in da ba can bane in ba yana sunar da ita ba. Wari. Kage baki.